wasu masoya, wasu masu suka, wasu malamai ana ta magana akan kafet da yake gidan sarki. Kafet nan an rubuta mai martaba Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu sarkin Kano. Na ga mutane suna magana, wasu suna cewa ai an sa sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ana caka. To na farko dai abu ne mai kyau idan mutane suna ganin abu na kuskure ko na gyara ko daga wajen wane ne su haskaka masa su bayyana da shi, kuma da haka ake yin ilimi. Amma kuma yana da kyau su ma waɗanda suka yi suka idan da akwai bayani ko da akwai hujja a gabatar musu su da ita. Idan sun fahimta sun gamsu, falillahi alhamdu. Idan suna da wata hujjar da ta fita ka su da maka da ita. Saboda haka ina roƙon waɗanda suka yi ta magana da malamai da wanda ba malamai ba a cikin wannan harkar su bani dama minti ɗaya ne bayanin inda nake ganin suna kuskure a cikin wannan magana ta su. Asalin magana in an koma kamar da wani malami yake cewa ya yi min ishara zuwa muktasar a cikin babu ridda, inda mai muktasar yake kawo abubuwan da suke sa musulmi ya yi ridda. A ciki ya yi zancen yin wani abu wanda yake madmuminsa kafirci ne, ya ce ka ilƙa'i mushafin bi ƙadarin, kamar ɗaukan alƙur'ani a jefa shi a cikin ƙazanta ko a cikin najasa. To da kuma ya gaba sai ya ce ko jefa sunan Allah a ciki. Mai Jawahirul Iqlil da mai Sharhu Tadjir duka sun yi magana cewa yadda aka ce sunan Allah ɗin nan, zai ce haka ma sunayen annabawa. Wato nan yake cewa mai Sharhu Tadjir yake cewa mai Jawahirul Iqlil ya kawo maganar yake cewa wato jefa alƙur'ani ko jefa sunan Allah ko jefa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin kazanta yake duka ridda ne. To saboda ina ganin da wannan suka dogara cewa an sa Muhammad a cikin sunana, saka taka shi wulakanta sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai mu tambaya menene sunan manzon Allah? Da aka ce sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mai malamai suka ce. Saka ina kiran masu suka su koma Sharhul Kabir na Jirjir, musamman Hashiyatul Dasuki akan Sharhul Jirjir. Tunda ɗan malami yayi magana, akwai sharhi da bayanin mai aikin da wannan magana. Mai Dasuki ya ce a duba mujallaji na 4 shafi na 301, ya ce ƙauluhu wa matsalar Qur'an, da ya ce misalin jefa alƙur'anin nan, ai misal ilqa'il qur'ani, ai misalin jefa alƙur'ani a cikin ƙazanta, fi kaunihi ridda, kasancewarsa ridda, ilqa'u asma'illah, jefa sunayen Allah, wa asma'ul anbiya'i, da jefa sunayen annabawa a cikin ƙazanta. Sai ya ce a saurare shi abin da ya ce. Ya ce idza kana dhalika bi qasdi tahqiri wal istighfafi, idan aka yi wannan da niyyar wulaƙanta annabawan ko ƙasƙantar da su da wannan jefawa, bi an yulqiha min haythu kauniha ismu nabiyyin, cewa ya jefa wannan
takaddar ko ya jefa wannan sunar da sanin cewa sunan annabi ne. Sunan annabi ne, la mutlaqan, ba mutlaqan ba, ba kawai dan an jefa takarda mai suna Ibrahim ko Yahaya ko Zakariya'u ko Muhammadu kawai a ɗauke ta a ce shikenan an jefa sunan annabi ba. Yace wa asmaul anbiya yace ai al-maqruna bima yadullu ala zalika, ai sunan ya zama an kusantar da shi da abin da yake nuni zuwa annabi ake nufi, mithlu alaihi salatu wassalam, kamar a ce alaihi